wato babu abin da ya kai ka karya a gida da iyalinka ku zauna buɗe ku karya ta. Shi yasa in na yi tafiya babu babban abin da na fara yankewa da misin irin breakfast da nake yi a gida. Isan ba inda zan je in ci abinci ya min daɗi sama da abinci ne. Haka ne kullum kake ciwo. To ai haka ne yaban gwani ai ya zama dole. Amma shayin nan da gani zai daɗi tun kafin ma dai. Tun kan ka sha? Me wannan? Kamar ya biredi ne. Biredi? Wannan irin biredi ne? Ba kai ko kowa wannan ya san biredi. Ni wannan kaman dusa kaman wani irin biredi ne. Kin san ni ba tun da na gane zuma biredi. Babu biredi mai daɗi mai gamsuwa da na saba nake jin daɗin sa irin sa. Mu kasance da wannan daɗin biredi mai suna Honeywell ma'ana zuma bread. Za ki zo ki kan abu shi ba masara ba shi ba dusa ba da Allah. Zuma bread shine biredin da zaka ci ka samu nutsuwa da gamsuwa da tsafta ga daɗi ga nauyi da rike ciki amma kya zo ki kan wani abu. A to me abin da ma sai aika a siyo ai ba ni wurin sai a aika a siyo maka. Domin mu ba ku adireshin inda za ku samu wannan daddaɗin biredi sai ku je kan titin Madalla da ke Silaja opposite da APC quarters da kun dan wuce in B division. Insha Allah a nan za ku samu wani ingantaccen biredi mai suna Zuma bread, nishaɗin uwar gida da iyalinta.